tara ga watan biyar shekara 2021 miliyariya njima da mutane. Za mu ansa tambayoyi na wannan tafsirin Ramadan da muke yi a kowace rana, kuma mukan ansa tambayoyi guda biyar daga tambayoyin da al'ummar duniya suke yi. Allah subhanahu wataala ka kara mana nasara. Hadar Masalihu mai tambaya take cewa, to mai tambaya na farko tambaya shi malam kusan wata daga cikin tambayoyin na gaba yau, yana tambaya ne ranar da za a yi wannan sallah, yana tambaya kuma akan shin za a yi shi ne tashe ne ko kwadai, kuma yace shi ne za a yi karatun nan da aka yi magana na wannan gaza da wannan da ballagazi da ballagazi ba. Yawwa, yace ya fara da shi ko shi ne zai zama madadin gora sallai. Yace kuma malam malam kamar ka tushe kamar wani da suka wuce wanda ake kira CEA ba a yi shi ba. A'a, ya tambayi bishin mai computer ya zo ya tura mashi an yi shi a Abuja. So ƙwarai kuwa, na farko tambayar sa da yace yau shi za a yi goron sallah, to bi iznillahi ta'ala idan muna raye za a yi shi ranar Lahadi mai zuwa, kuma za a yi shi annan inda muke zaune bi iznillahi ta'ala, dutsen ma kofar gidan Sheikh Yahaya Bani Adam. Rana ya ce Lahadi, yau Lahadi ko? To rana ya ce za a yi shi ɗaya kenan. Na biyu kuma, sai wani abu da baka tambaya ba, shi kuma wannan tafsir na Ramadan, saboda haka ranar Laraba za a rufe shi in Allah ya yarda, domin ranar ne za mu kai wannan izo, domin in mun duba yanzu mun fara farkon izo lillazi ko, to kuma muna yin rubu ne kullum, rubu kuma na cikin izo guda hudu ne kenan. Idan muka yi da muka yi yau din nan Lahadi, muka yi ra'a sabar litinin haka ne ko, muka yi talata, to ranar Laraba izon zai kare. To dalilin izo zai kare za mu rufe tafsirin a ran nan. Shi tafsirin azumi an rufe shi, amma ka san mu ba mu rufe fassara Qur'ani. Tafsirin azumi dai shi aka yi mi, shi aka rufe. Saboda haka nan gaba kaɗan ma in Allah ya yarda wata uku nan gaba za a ga wata salon da'awa kuma ta daban, wanda za ta sa mu ƙara fahimtar Al-Qur'ani, mu gyara halaye, mu gyara ɗabi'a. Akwai tsari da za mu zo da shi wanda zai koya mana zamantakewa da al'umma, kowa ya je bai sha'awa ya zalunci ɗan uwan shi. Mu za mu ɗauki matakan da muke iya yi wanda za su kawo mana zaman lafiya a ƙasar Najeriya. Muna son kuma a samu wasu su ma ire-irenmu su ci gaba da tasu ba da gudunmuwa, sai mu haɗu kowa ya ba da irin tashi gudunmuwa, yanda mutum zai ji bai sha'awar ya cuci kowa. Biiznillahi ta'ala, wata uku nan gaba za mu, in Allah ya yarda muna raye, muna sa ran watan ɗaya na Al-Muharram, muna tsammanin za mu bullo da wannan salon da'awa insha Allah. Bi iznillahi ta'ala, zaka ji baka sha'awar ka zalunci kowa, domin akwai wannan sirrukan cikin Qur'ani, za mu fiddo su in Allah ya yarda. Insha Allah, insha Allah ta'ala. To ya ya, to tambaya ta biyu ta ce ni, to tambaya ta gaba yace malam tambaya ta ita ce na ga masu karatun Al-Qur'ani in sun zo suna yi, in sun zo kan sujjada sukan taƙaice wasu baƙaƙen ba su faɗi. Yace to tsarin karatun Al-Qur'ani ne zo da yin haka? Eh, kamar wurare guda bakwai da ake yi ko? Sujjada 11 ce haka ne, subu ne bakwai ko? To idan aka zo karatu kaman irin su na gabanta ta jafe junubuhum din nan ko, to sai a ce wahum la a tsaya, ko wa karrara ki an sai a tsaya, ko wa yusabbihunahu wala sai a tsaya, haka ne. To na farko wannan tsari ne da mutane ke yi na in sun zo fara karatu sai su tsaya daidai wata gaba ba su karasa ba. Idan muka ɗauki wannan na ta jafe junubuhum, idan aka ce ya kashawna rabbahum, haka ne karatu yake cewa ko, suna jin tsoron ubangijinsu, wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la, kenan ka ce wasabbahu bihamdi rabbihim, suna yin tasbihu bihamdi rabbihim da godiyar ubangijinsu, wa hum la kai ba ma sai don la korewa tai sai kai tsaye wurin. To abinda mutane yasa suke tsayawa wani dalili ne guda ɗaya,
an ce masu a ka'ida idan har ka wade shi to a daidai lokacin komai kake sai ka aje goshi ƙasa sannan kuma sai aka ce to ba za a ajin nan ba kuma sai ana da alwala to shi kuma wani yana cikin karatu saboda haka bai shirya mai yin wannan sujjada ba kuma bai mayo alwala ba dan haka sai ya ga da ya ida wannan karatun tunda ya zama dole to gare ya fasa kai aye shine kawai dalilin ba wani abu bane saboda haka shakuruminka ba a wajabta ma dan ka ja wannan aye dole ne sai ka aje goshi kasa ba kajata ka idata wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun sujjada kuma in ka tashi in ka yi alwala ka zo yi kai ta in kuma wani lokaci ka yi niyyar yin sujjada dan Allah ita ma kai ta amma ba a wajabta ma cewa duk wanda ya faɗi wannan aya wai sai ya aje goshin shi kasa ba inda aka gaya ma wannan ina fata an gane to yaya sai mi sai mutum ya nuna yace malam akwai wani mutum kusan da ya yaware shi yace su dukkan su mazauna Saudiya ne yace to akwai wata takarda ta su wacce ake sayarwa to sai ya saida mai na'am ya saida mai wannan takarda daga bisani da ya kai ta inda za a tabbatar da ingancin takardar sai aka ga shi wannan takarda ta yi isfiya saboda shekara 20 na'am kuma sai a kalla zakka 20 ta Saudiya za ta gyara ta na'am to a yanzu ne ba shi kudin ba yace to idan ya hada shi kudin ya yi laifi ko kwale ya ba shi kudin na farko a ka'ida yadda take shine duk abin da kasancewa yayi esfiya ba za ka saidawa mutun shi a matsayin mai kyau ba idan aka saida shi a matsayin mai kyau kuma mummuna ne kai zaka maida ma wannan mutumin saboda haka wannan takardar abin da ke wajibi wurinka idan shi yayi rintun ma kikkiawa ce mai dama shi yayi amfani da ita dan haka bayyuwa ka sai abu a matsayin kasancewa kai a yaqinin ka mai kyau ne ashe an yaudare ka mara kyau ne aka baka to kuma dan dalilin kun yi wannan alƙawari na magana kace shikenan bari ka bashi ka bashi da Allah ba a haka nan yaudarar ka yayi ko to wannan abun ka maida mashi abu ko ciniki kuka yi na abu a batta a ce wannan mutumin yana saida kayan abinci ka tambaye shi kafin a buda wannan abincin haka yake eh mai kyau ne sai ya buda ma ashe sama shine yake da kyau can kalkashi kuma mara kyau ne amma kuma ya gaya maka mai kyau ne daga nan yanda ka ganshin nan haka yake har kasa saboda haka idan ka zo aka zazzaga kasa aka ga bai da kyau a maida mashi ya bada kuɗi ba inda kai zalunci ba inda ka saba alƙawari domin shi yayyaudara ya gaya maka cewa abun mai kyau ne kuma Allah ya ce maka innallaha la yuhibbul khayinin da aka ce zalika li alama anni lam khunhu bil gaibi wa anna allah la yahdi kaydil kha'inin kenan Allah ya hana ha'inci kuma idan akai ma ka gane kai bayanin ka gane a fasa magane ko wace ce ina fata an gane domin idan in yayi yaudara in aka gano ba za a gaya mashi ba zai iya maida ho wannan abun sana'a kamar a ce to amma al'ummar musulmi jallai cewa duk wanda ya cuce su to shikenan su yi hakuri an riga an cuce su magana kudi an yi ciniki to zai iya maida wannan abin sana'a ya ci gaba da saidawa mutane abu mara kyau kuma an ce masa kasu maido kenan amma in ya san cewa in ya maida maka ko an bada kudin nan ko kashe kudin yayi to a zo a bashi wannan kayan a rubuta bashi yaushe zai biya wannan bashin da ake bin shi ina shedu a batta ka sai abu 100 sai ka maido mashi ya ce wallahi ni nan da ka bani su ma nan na kaso su to shikenan a maido mai kayan shi a kira dangi a zo a rubuta takardar shi zai biya bashi ina fata an gane saboda haka zalunci wasu koya musu ake me koyawa mutun yayi zalunci a kyale shi ka dauka kamar yanzu banna mutun zai yi ta'addanci sai ka ji ana hira da shi yana cewa an kama shi an taba sakin shi yayi abu ba hukunta shi ba dan haka gobe wani sai ya gane cewa shi ko an yi ba a hukunta mutun me yasa Allah ya ce in mutun yayi zina ai mashi bulala in mutun yayi sata a yanke hannu saddu zari'ati ne ai tare banna ne saboda gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah ina fata an gane dan haka duk wanda yayi zalunci na ha'inci aka fahimta to ayi kokari ayi magana kan zaluncin kuma a ce ya biya abin da ya zalunta dan ya zama wa'azi ga wasu na baya na'am sai tambaya da gaba ya tambaya sai malamin tun ne yana karatu har ya tara ido 30 na tunawa to kuma sai kasuwanci ya rage shi ya ci gaba da kasuwanci ya ce to a yanzu kuma bai da hali ya tsaya wannan ido 30 ya saka ido 60 ya ce bai da laifi in ya zama yana saka alƙawari da kuma
iya kokari na kiyaye kasuwancin shi yace sai fa ai karatun nan saurara ka ji na farko wato ba karatu dukkan lokaci shine bai zama wajibi ba amma yin shi wajibi ne mu dauka yanzu a wuni muna da awa nawa 12 in an hada duka ne 24 hours ko dare da wuni to sai mu dauka mu dauki wuni ba muna da awa 12 ba dare fa muna da awa 12 to tun daga farkon asuba daga sallar asuba har zuwa lokacin da za ka kwanta ai lokacin ne dai kake mu'amalar rayuwarka shin me zai hana ka dauki awa 2 ka ba karatun nan in ka dauki awa 2 nan fa kullun kai aya 2 zuwa 3 gaba kai amma ka ce daga kai 30 sai ka dakatar kwata-kwata ya nuna ba ka yi dan haka akwai bukatar ya zamto kana yi koda kadan kadan ne idan da kana yin sumuni daya a kullun yanzu raba sumunin uku ma ko hudu ka rika yi ba dai bari ka yi ba domin Allah ya ce allazina atainahumul kitaba sai aka ce mi yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bih amma yakfur bi fa ulaika humul khasirun dan haka kenan kada mutun ya ce yanzu harkar kasuwanci ta dauke mai hankali a ce ita kadai zai rike yi ba ruwan shi da karatu wannan ba daidai bane yanzu ba wai magana 30 din ba ma sai ka sa fassara ka san da sani sai ka sa fassara dole ka je ka rika dauka fassara inda aya ɗaya ne aya 2 ka rika sauraron kuma wa'azi wannan gaskiyar da gyara halaye da sauransu zaka ci gaba da yin su amma shi wannan karatu ibada ne to yanzu abin da ke son tambaye ka da daddare bacci kawai kake kenan tunda ga abinda aya ta ce maka ja mashi da Allah ji ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal muzammil qul la ilaha illa qalila ya kai wanda ke lulluɓe baka san daidai ba baka san gabar ba balle yamma tashi dukkan dare ka dan kadai zaka rage ni sahu Allahu qalila rabin shi ko kuma ka rage daga rabin ka dan ko kuma ka kara sama wa rabbil qur'an tartila tashi da daddaren nan warattilil qur'ana jeran ta karatun qur'ani tartilan jerantawa ashe magana ka ce ka daina yanzu kwata-kwata sai harkar kasuwa ba shi bane kar ka yadda ka ba duniya gaba ki dan rayuwarka ka raba bi masu tafiya ma suna yin jihadi Allah mai girma da daukaka yace da marasa lafiya su kansu ba a bar su ba alimu an sayakun alimu an inna rabbaka ya'lamu inna rabbaka ya'lamu annaka taqulu mu'addina yaqul sayyidi wa nusfihi wa sulsihi wa qaibatu min alladhina ba'ak rabashi inna rabbaka ya'lamu annaka taqulu mu'addina Allah mai girma da daukaka yace lalle ubangijinka ya san kana miƙewa wato adna min sulusayil layli kasa daga kashi 2 bisa 3 na dare ko kuma rabin shi wasu sulusihi ko kuma daya cikin 3 wa ba'ifatun min alladhina annabi ba kai kadai ba wasu jama'a tare da kai ma suna tashi cikin dare su ibada wallahu yuqadiru layla wa nahara amma Allah shike gurgurje dare da wuni baka iya kirga awoyin ya zama baka mistake walima allan rusuhu fataba alaikum fadra'u ma tayassara min alquran Allah ce ya san ba za ku iya kiyayewa ba ku tsare kan wani lokaci da ba ku iya saba shi kowane lokaci amma ku karanta abin da ya sauƙaƙa na daga alqurani walima anta yakunu Allah ya ce ya san wa cikin ku akwai marasa lafiya wasu kuma ƴan kasuwa ne suna tafiya hada kasuwancin su ka shigo cikin wannan layi ko bai ciki shine alma'an sai kunu minkum maraba marasa lafiya to sai aka ce wa akharuna yadribuna fil ardi qarama gaba ma ya mutaguru min fadlillah suna kasuwanci suna neman baiwa Allah suna neman taro da kogo sannan bayan su wasu kuma jihadi ma suke tafiya suna yi don yada hanyar Allah dole dai su karanta abin da ya sauƙaƙa na Qur'ani sai ya yi shi gaba sai wace tambaya gaba yace malam tambaya ta akan azumi mutum ne ya sha azumi amma dalilin rashin lafiya
to yana gurin ya rama har wani azumi da zo kuma shi azumin da ya sha can baya kai tsakanin shekara uku yace zai iya ciyarwa na farko sakaci aka samu ko kuma rishin warkewar rishin lafiya da wuri rishin lafiyar nan muka ce iri biyu ce akwai wadda Allah yayi magana cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukra ko wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukra duk akwai wadannan ayoyi kenan wannan ana magana kan rishin lafiyar daga al'ada akan warke ta kai rishin lafiya ka warke to tunda ka warke kafin wani azumi karka bane wani azumi kuma yazo ya same ka kai kokari ka rama wannan bashi sai kuma rishin lafiyar daga ga dabi'a ta dama ba a warke ta an sani to wannan ciyarwa zaka yi kuma ba magana karama azumi saboda haka yanzu da kai da likitoci ku ne za ku yi bincike ku tabbatar wace rishin lafiya ce gare ka likita zai iya tabbatar maka cewa kuma ka samu likita musulmi wanda ya san meye azumi sannan kuma yake da ilimi kan abin da ya karanta wanda ba zai kawo ta adawa ko kiyayya ta addinin ka ba cikin lamarin shi dan in ka je kila wanda ba musulmi zai iya cewa to wai me yasa ba za ku rika cin abinci ba ya mai da abin izgilanci to ka je wurin likita musulmi da ya san azumi kuma ya san irin lokaci da ake dauka na azumi sannan kuma yake da ilimi kan likitanci zai fahimci rishin lafiyarka ko da galowa akai rishin cin abincin nan kai ka ji kana iya yin azumi amma likita ya gano wannan karamcin abinci zai iya sa rishin lafiyarka ta ci gaba ka rika samun matsala a rayuwarka to zai iya baka shawara ka fasa yin azumin ka ciyar wannan kaga dole sai akwai amana ta musulunci cewa ya yadda to idan kuma ya zamto wannan rishin lafiyar taka ba a warke tunai to ba za ka ma ce ka tara azumi wai na shekara ɗaya na shekara biyu ba ai baka san sanda zaka tafi ba saboda haka duk wanda ka shashi zaka biya idan ramadan ya kama zaka iya biyan na ramadanin gaba ɗaya in kana da hali in baka da hali kuma duk da aka yi azumi ɗaya ka ciyar da miskini ɗaya amma ba sai ka tara ya kai na shekaru ba dan haka ina jawo hankali ga wanda suka sha azumi su babbari suna tara azumi a kansu su yi kokari su biya tun kafin wani ramadan ya kama to tayyu a samu rishin lafiya da za ta yi jinkirin warkewa kila kai kwance kana jinya har tsawon mi har tsawon wani azumi ya zo ya cin maka ga kuma wancan ba karama shi ba ga kuma wani azumi ya taho to wajibi a wurinka baka da tabbaci na rayuwarka kai ciyarwa saboda kana raye inda ka rasu to shikenan wannan magana ta riga ta wuce wani bai rama ma wani azumi ina fata an gane ta yaya sai tambaya ta karshe yace malam ina son fassara ma wasu ayoyi ka sanar da su ka tambaya bayani akan su domin akwai musu musulmi da ke dogara da wannan ayoyi su na cikin sallah a wasu masallata na'am jama'a الذين ابتكروا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل يا عيسى wannan ka zo wurin bishir mai computer ya tura ma kwanan nan muka wuce wannan karatu haka ne kwanan nan muka yi wannan karatu izu ba ma wani izu tsakanin wannan izin da shi ko allazina takazu masjidan diraran saboda haka ka zo wajen bishir mai computer ya tura maka saboda haka insha Allah ƴan uwa ranan Laraba za a rufe tafsiri sannan kuma a goren sallah kamar yadda wasu suka tambaya zai kama ranar Lahadi muna fata Allah subhanahu wataala shi taimake mu Allah ya sa mu yi kyakkyawan karshe Allah subhanahu wataala ka kara mana taimako waɗanda suke neman addu'o'i a wurin mu muna fata Allah ya biya musu bukatunsu waɗanda suke harkokin kasuwanci Allah ka buɗa masa harkokin kasuwanci masu neman addu'o'i akan kasuwancin su da waɗanda kuma suke neman wasu abubuwa nasu na kuɗaɗe da suka makale hannayen jama'a muna fata Allah subhanahu wataala ka fiddo musu haƙƙin su waɗanda kuma suna fama ne da rashin lafiya muna fata Allah ka ba su lafiya Allah subhanahu wataala ka sa rayuwar mu ta amfane mu duniya da lahira iyayen mu da muke tare Allah ka rafa mu lafiya wanda suka rasu Allah ya ji kansu malaman mu da muke tare Allah ka raba mu lafiya waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu wallahu allazi la ilaha illa hu wannan ƙasa da take fama da matsaloli na rashin zaman lafiya Najeriya da sauran ƙasashe da suke fama da wannan matsaloli muna fata Allah kai mana maganin abu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin lafiya